amana sai dan amana, rashin amana sai mace amana. Rabon ka naka ne ni a sani na, rabon wani bai yiwuwa ya zama naka. Larai oh larai lallai ɗan adam sai Allah halinki larai abin kwaikwaya babu cikin halinki larai. Sa ana son ganin ka. Kowa ya ce jira ni sanin da minti 30. Wata mace ce da yarinya ce. Wata yarinya? Kuma shine baki ce ta shigo ba? Je ki ce bismillah, je ki ce mata ta shigo. Ai na zata wani katon banza ne ai. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Lare? Ke ce haka? Ce. Bismillah, zauna. Zauna bismillah. Wai daga sai ce ko kuma dai mafarki nake yi ne? Mana, kai mamaki ko? Lare, sosai mako na yi mamaki sosai. Yanzu da kike bukata ne a kawo miki? A'a, ashe dama nan ofis ɗin ka yake. Nan ne amma kin san ofis nan ne dama? A'a, sai da na tambaya. Gaskiya Larai, na ji daɗin wannan ziyarar da ke kawo mu. Allah ki gaya wa me za a kawo miki ci Larai. Kai ma ka san ba zan iya cin komai a nan ba. An kana so ka karrama ni, mu je wani wuri mai kyau mu je mu shakata. To yanzu na yake son mu je. Ko ina amma nesa da gida. Nesa da gida? Yes. Na san inda za mu je. Karki damu. Amma in akwai wani abu da baka karasa ba, ka samu ka karasa saboda ina so mu daɗe a can. A'a, karki damu. Ai na riga na kammala komai. Wanta da hankali. Na kammala komai. Ko ƙarfe nan za mu kai babu wani damuwa. Zainab. Sa? Abin da nake so da ke duk wanda ya zai tambaye ni ki ce masa na yi tafiya. Kina ji ko sannan kada ki saki ki ba kwanan bata. Okay. Kin ji ko? Sai na dawo. Lare manyan gari. Amma kin bani mamaki ba. Yadda kika dinga wahalar da ni a baya amma yau gashi cikin ruwan sanyi har kina zuwa wurina. Babu mamaki bane. Ka manta kai min albishir din wasu makudan kuɗaɗe da ka adana kake neman wadda ta kashe maka so? Lare manya. Ashe dai waye ya ce ki. Yanzu da maganar kuɗin na har yanzu tana ranki? Mana. Ta yaya za a yi manta da kuɗaɗen da aka adana ake neman wadda ta kashe su? Amma saboda wulaƙanci na rai lokacin da na miki magana fa nuna ki kai san ba kya so. To kai ma banda abinka ta yaya za na amince a gida? Ai sai da hikima saboda ka su ɗauke ni yar iska. Na gane. To amma abin da ya kamata yanzu ko mu fara zuwa hotel da in ya so daga baya sai mu je mu ci abinci. Gaskiya an ka san ba wajen din za mu ci abinci ba. Mu fara zuwa inda za mu ci abincin saboda gaskiya yunwa nake ji. To yanzu abin da za mu fara zuwa mu ci abincin kawai. Ko? Kina da alama ta karamci larai. Kina da alama ta amana larai. Amma magaji, kana tunanin yarinyar nan za ta iya an so takardu a hannun barista?
Ni dai ban sani ba, amma tunda ta ce za ta iya, to mun ba ta lokaci mana. Kada fa magaji sai mun gama shirin mu fa yare nan ta zo ta ɓata mana lissafi ba. Na san tana da wayo, amma mu ba ta lokaci. To shikenan. Yawwa magaji. Kada fa kowa ya tunanin bayan yare nan ta an so takardun nan. A ce za a raba kuɗi da shi daidai fa. A Alado, ai kowa dake za a bi. Yanayin aikinka, yanayin kuɗin da za a baka. Na gode wa yaji. Shi yasa nake yin. Ni ma ka san ina yin ka dai Allah sosai. ko. Ina gaya maka. Ka sai tafiyan Alhaji Cairo? Haba Lare, na sani mana, ai ni ne mutum na farko da Alhaji ya fara kira ya gaya min wannan tafiyar da ke. Ni ba yadda na san Oga, sai na kamar wannan karan da zai tafi. Hankalinsa ba a kwance yake. Maganin gaskiya Alhaji ciwon sa ne ya tashi zai tafi cikin likita. Kin ga ku dole ne hankalin Alhaji ya tashi, da kin ga ba yawan shakatawa zai je ba. Allah ya bar shi lafiya. Amin ya Allah, amma Lare kada ki gaya mu kowa ba, saboda ba kowa bane ya san dalilin tafiya Alhaji. Ba wanda zan gaya wa. Okay, to shi kenan yanzu dai za mu yi tafiya ko? Rike amana yana da wuya gare ki Larai. Larai ina za ki kai duniya. Larai. Larai kin tara buruka duniya. Masa da amma kana ga idan Larai ta nasara samun waɗannan takardun nan kake ga nawa ya kamata a sake rubuta kowa da kowa. To ni dai a tunanina za a iya rubuta ma kowa miliyan 10. Sale ne? Amma da wuya kai arziki a duniya. Kamar ya? Ta yaya za mu samu waɗannan daman ka ce mu tsaya a miliyan 10 kadai? To kai a ganinka kana ganin kamar nawa za a rubuta mana? Kowa a rubuta mar miliyan 100. Mana. Miliyan 100 kuma? Yanzu kai a tunaninka za a samu naira miliyan 100 a account ɗin Oga? To koma dai nawa ne? Bai kamata mu yi ƙasa da naira miliyan 50 ba. To, yanzu kawai sai mu jira. Idan takardar ta zo, sai mu tambayi lauya nawa za mu iya samu a account ɗin Alhaji. Sai mu ga nawa za mu tashi da shi. Wannan lawan ɗan bakin ciki ne. Idan muka tambaye shi ma fa ba lalle ya faɗa mana gaskiya ba. Cutar mu zai yi kawai. Don haka mu zuba kan manya-manyan kuɗi. Idan Alhaji ya mutu, sai mu sasanta kanmu a kotu. To, Allah ya samu dace. Lallai ɗan Adam sai Allah halinki Larai. Larai abin kwaikwaya babu cikin halinki Larai. Larai akwai darasi da ganin irin halinki Larai. Larai idan ki manta da akwai Allah Larai tunai. Da alamu dai nan kake kawo mata idan ka bushe iska. Larai kenan. Da alamun dai bakin kishin nan naki ya tashi, shi yasa daga shigowa ɗaki zaki fara zargina. Ba bakin kishi ba ne, kawai sanin hali ne. Daga ganin ka za ka yi san mata. To bari ki ji Lare, in dai haka yake nufi to ki sauki kwantar da hankalinki, wallahi babu wata mace da nake kula in ba ke ba. Wannan ita ce ƙarya mafi muni da na taɓa ji a rayuwata. Yanzu dai duk ba nan ba, za ki fara watsa ruwan ne ko in shiga fito ne? A'a ka fara watsawa tukun. Kin ga Lare, Allah sa dai kada in shiga kaman fito in zo in tarra kin gudu fa. Da ana da niyyar gudu, ba sai ka shiga ban ɗaki ba, akan idanunka zan gudu. To ba zai haka ba, yanzu dai tun da haka ne kawai ki kwantar da hankalinki. Bismillah ki zauna.
bari shi ne. da zafi rana kuna halin kilarai. Rike amana yana da wuya gare kilarai. Ina za ki kai duniya. Larai kin tara buruka duniya. Larai kin tara san duniya. To ka bari mana in ka shiga bayi sai ka cire kayan. Haba Larai, gani na yi fa da gani sai ke a cikin ɗakin nan. Amana sai ɗan amana. Rashin amana sai mace amana. Rabon ka ne ni a sani na. Rabon wani bai yiwuwa ya zama naka. Larai, oh larai. Ka tashi ka nemi na kani ka yafi daidai. Duk abin da ka shuka gare ka za ya dawo. Kai ka fito? Na fito. Rawa kake ba kaya? To, ai ba na abu ne. Haka ka iya. Gaskiya ka iya. Ai ni ma rawar nan taka ta fi miliyan 100. Ban gane me kike nufi ba. Ba komai. Kwaya babu cikin halin kilarai. Akwai darasi da ganin irin halin kilarai. Idan ki manta da akwai Larai. Ke ma za ki dan amfani da su. Sai mun sake haɗuwa kuma ko? Ma gaskiya ka daina mu. Dama wa'annan 'yan kuɗaɗe da kake cin kana maƙudan kuɗaɗe kana neman kashe kansu. Na rike na. Ai duk namijin da bai iya yaudara ba a wannan zamanin babu wani abin da zai samu a wurin. Larai wai ake ciki ne. Komai daidai. Ba muna bari da ake ciki. Larai, ban gane wannan bidiyo da kika nuna mana ta ina zai yi. Zan faɗa muku yadda tsarin yake yi wani ƙwari. Yawwa kaka, na wannan matan nan wata wannan mai dalilin auren nan wanda take haɗa auren nan da Allah kaka inda hali ina so a bincika min bazawara mai kyau mai ɗan idanuwa haka. Bazawara kuma? Bazawara, amma fa wacce bata taɓa haihuwa ba kaka. Yanzu kai saboda Allah duk matan da ka rasa wata zaka aura sai bazawara? Wallahi dai kawai bazawaran nake so kaka. Kin san ni ba na son 'yan mata saboda akwai ɗan dalilin da yasa nake son bazawara. Zan mata magana kuma na san za ta yi kokari ta bincika. Za kuma a samu. Amma kai saboda Allah kai dole sai bazawara? Wallahi kaka bazawara nake so. Ni na ma san za a samu kai a bincika kaka. Ni bazawara nake so. To shikenan ba matsala. Zan mata yanzu ka ma san abin da za a yi? Saboda farin cikin wannan magana da ka zo min da ita. Dan dama duk na kosa an ji irin wannan ranar. Yanzu tashi ma zan yi da saurin jin ɗauko waya.
in kira ta ma a wai an fara gaya mata Yawa. ba ma sai na jira ta zo ba To, bari in je in kira ta yawa Rabon wani bai yiwuwa ya zama naka larai larai Lare, kira shi. larai ko larai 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 faran mace mai dumfur kai. Larai kin shiga raina larai na fita da ke wallahi. Fara mai dumfur. Kaji yar halak. Ina magana ki sai ga kira? Assalamu alaikum. Ba Larai ba ce. Ba larai ba ce. To wane ne? Magaji ne, magaji sarkin gida. Magaji. Kuma Ka rabu da wannan shirman, ka ji abin da zan gaya maka. magaji? Ni kake faɗa ma haka? Saboda kun gani gida baya nan shine za ku dinga gaya mun irin wannan maganar banza? Ka daina batun maganin banza. Kai dai ka mai da hankali akan mutuncinka da ke gab da zubewa. Mutunci na kuma? Ban gane ba kamar ya mutunci na. Yanzu ba za ka gane ba. Idan kana son ka gane masifar da take bibiyanka, ka zo gida muna falo yanzu. Kaga calm down magaji. Dan Allah ka faɗa mun me yake faruwa ne wai? Ai komai ma ya faru. Sannan akwai abubuwan da suke shirin faruwa. Kaga muna jiran ka. Kalla ka ce in zai zo ta da takardun nan. Yawa, kada ka manta in za ka zo, ka to da sabuwar takardar wasiyyar nan. Muna jiran ka a falo. Magaji ni fi ban gane wannan abubuwan sabon takardar wasiya kuma to me haka yake nufi? Ba ma so ne kai tafiya daban-daban. Kaga ko in ka taho da ita, kaga ba sai ka koma ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai dama kana da wannan imanin ka ɗauki 'yar mutane ka kai ta hotel kai abin da kake so? Kaga malam, muna jiran ka. Tabbas akwai matsala. Wannan yariyar rami ta haƙa mai zurfi. Kuma babu shakka na faɗa wannan ramin. Oh shit. manta da akwai Allah larai tunadai larai inuwa da zafi rana kuna halinki larai larai rike amana yana da wuya gare ki larai larai ina zaki kai duniya larai larai kin tara burka duniya larai larai kin tara san duniya larai larai wai ina zaki kai duniya ne wai ke larai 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 lallai ɗan adam sai Allah halinki larai larai abin kwaikwaya babu cikin halinki larai larai akwai darasi da ganin irin halinki larai larai idan ki manta da Dama kai muke jira ka karaso. Yawwa. Ka san wannan fim din? Wannan ai fim ɗin farin wata ne na Adamu ko? Haka fim ɗin yana da kyau kamar. A lalle ka san manyan fina-finai barista. Wannan kuma fa? Shi baka san sunan shi ba?
To shikenan mu za mu ba shi suna. Lado, wani suna ya kamata a ba wannan fim ɗin? Wannan fim ɗin a sa mai tonan siririn barista Rashidu. A'a, Larai, kinga ke ce kamaraman. Wani suna ya daidai da wannan bidiyon? Ta san barista a hotel. Salele, ai kai baka ba mu naka ba. Ai, ina ga wannan mu sa masa suna nanayen rawan barista a hotel. Sura kai Bala, faɗi naka in ji. Gani? Ban san me ya gama da? Wannan shine batsan lauyoyi a hotel. To barista ka ji sunayen fim ɗinka. Kai wani suna ya maka domin zuwa anjima za mu sa shi a YouTube. Larai, magaji, don Allah don son annabi ku taimaka ma rayuwana kada ku zubar min da mutunci a idan duniya. Kada mu ɗora? Kar ku ɗaura don Allah. Ba matsala lauya, ai kai namu ne, kuma mu da kai ai duk ana tare. Kuma to tun da dai haka ne, wannan fim ɗin nawa ka siya, kaga ba za mu ɗora shi ba. Ku ya kuke gani, ya siya a sai masa ko? Shi ke kuwa. Lado, yanke masa farashi. Ai ya kawo miliyan 500 kawai. Barista kaji, Lado ya ce ka kawo naira miliyan 500. Kaga sai abin maka bidiyon nan kai kaɗai ka je ka ta kallo. Miliyan 500? Ni wallahi ko a hoto ban taɓa ganin miliyan 500 ba. Don Allah da annabi ku rufa ma asiri. Tun da haka ne, kawai a buɗe mana YouTube kowa ya kalla. Lado, don Allah ku rufa ma asiri zan iya ba ku ko menene, amma wallahi ban da wani yawan kuɗaɗen da kuke lissafawa don Allah ku taimaka ma rayuwana. To, ku faɗa masa zaɓi na gaba. Tunda baka da kuɗi, ba za mu matsa maka ba lauya. Mun san halin da ƙasar nan take ciki. Amma madadin wannan, ka fito mana da sabuwar takardar nan ta wasiya a madadin wannan kuɗin. Takardar wasiya kuma? To me za ku da takardar wasiya kuma? Ai tun a waya na gaya maka, za mu sake sabanta a wasiyar da oga ya bari ne. Kuɗin da oga ya bar wasiya da za a bamu, so muke mu sake sabantawa domin wa'innan kuɗaɗe sun mana kaɗan. Kar ka bata mana lokaci da Allah. Ka fito mana da sabuwar takarda ka mana rubutu. In ba haka ba mu ɗau matakin da muka yi niyya tun farko. Look, don Allah ku kwantar da hankalinku. Don Allah, duk abin da kuke bukata ko ya kuke so in zan yi, in dai akan kare mutunci na ne don Allah. Fara ciro mana takardar farko da kuka rubuta kai da oga. To, shi ke. Wannan ta ya espiya, ka ƙara ciro wata ka rubuta mana sabon takarda. Me kuke sa a rubuta ne? Kina da alama ta mutunci Larai, kina da alama ta karamci Larai, kina da alama ta amana Larai.